ƙaran basira, Allah ka ƙaran basira, zan yi waƙar 'yan zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Allah salati ka ƙaro a gurin shugaba masoyinka, Al-Mustapha Sayyid Sakalaini shugaban halittinka, da ahali da sabon annab sasu Allah ka, da Sayyida Fadima, da Sayyida Fadima Ummul Sharfa'u ya'yan gata. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Assalamun alaikum ya ahali na zumunta, Salisu Dubai a yau ma na zo yau zana rera waƙata gare ku 'yan zumunta domin na ga kun cancanta. Zumunta gurbi ikon Allah, zumunta gurbi ikon Allah mai zahar da mata. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Alhaji Salisu Yusuf jagoran 'yan zumunta, kullum yana kira a gare mu bukarar ke zumunta, mu yi zumunci don Allah mu san mu har da mata. Alhaji Salisu Yusuf, Alhaji Salisu Yusuf National Chairman zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Shugaba ta mata 'yan zumunta gaisuwa a gare ki, Marakisi ya sanar no Allah ya taimake ki, Marakisi ya sanar no ban kama su da ayyukan ki. Ummi a kudin haidar, Ummi a kudin haidar ku ne dai asalin zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Rabi'u Dahiru PROT go a zumunta, Rabi'u Dahiru PRO dan amanar zumunta, Gambo Adamu Muhammad sai da kai a zumunta. Abdulkadir Balarabe, Abdulkadir Balarabe masu kaunar zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Abdullahi Musa Sho kana a cikin zumunta, Abdullahi Musa Sho sai da ku a zumunta. Abdullahi Sho na gode da gudunmawa a wakata. Adamu Husaini Magarfi, Adamu Husaini Magarfi kuna kaunar zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Ahmad Rufa'i na su gaisuwa a gare ka, Abba Rabi'u Hassan a gaisuwa a gare ka, Idris Abubakar Hade ta gaisuwa a gare ka, Khadija Umar ina gaishe ki, Khadija Umar ina gaishe ki 'yar amanar zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Umar Salihawa na mu gaisuwa a gare ka, Kabir Usman na gaishe ka jinjina a gare ka, Abu Sadiq Isa Gombe gaisuwa a gare ka, Anti Rahama ina gaishe ki, Rahama Adam na gaishe ki mai kaunar zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Yusuf Abdul Aziz gaisuwa a gare ka, Isa Kasim na zo da jinjina a gare ka, Alhaji Dallami Salisu gaisuwa a gare ka, Salim Salisu Yusuf, Salim Salisu Yusuf jika a gidan zumunta. Zumunta gurbiyan wata ta so za ta yi taro domin sada zumunci ga dukkanin 'ya'yan zumunta. Labaran Muhammad labaran si gaisuwa a gare ka, Awwal Zakari a yaki gaisuwa a gare ka, Alhaji